kai na zagi durin uwarka da kake takamar cewa ka kusan tafiyar kowa na rantsa da sunan Allah idan baka fita harka na ba in ba he na ci gutsun uwarka ba Allah ya tsinan tsinanne jaki dabba matsiyaci duk yaranka ga sanan sun koma gidan su lilin baba ya je yana ta siya musu mota kai da ke dan matsiyata ne akwai mutumin da ka taba siyawa mashin ka taimake shi to a social media ma akwai uban da ka taba taimaka yau mun yi alfahari da abin da muke abu mai kyau muke uban wa ka taba taimaka nan aka ce ka biya mu wasu yara kudin makaranta ƙarya ne baka biya ba dan uwarka wayanda kuka hada baki da su su suke gaya mana gaskiyar lamari ƙarya ne ba uban da ka biya kudin makaranta ya tafi wani makaranta jaki na rantsa sai na maka bidiyo kwaya 100 kwanan nan har azumi ta kama dan uwarka TikTok ina akan ka take saboda na ka dauka kamar shakkan ka nake lokacin da rigima ta hada ni lokacin da aka fito da wani waka ta ka dauki wani bidiyo na da Zainab Sambisa mun yi bidiyo na rike ta kai postin amma magana kake cewa kaga uban da zai saka cire to ni in ga uban da zai hana na zagin kutsun uwarka shege dabba dan matsiya ta tsinanne kawai ai babu sulhu tsakanina da kai kuma ni da kai ka rubuta ba na san ka ba na kaunar ka ban san ka kuma ba na kaunar ka ci kutsun uwarka ba Allah ya tsinan tsinanne jaki dabba matsiyaci duk yaranka ga sanan sun koma gidan su lilin baba ya je yana ta siya musu mota kai da ke dan matsiyata ne akwai mutumin da ka taba siyawa mashin ka taimake shi to a social media ma akwai uban da ka taba taimaka yau mun yi alfahari da abin da muke abu mai kyau muke to ni dai rigima ta barke tsakanin Aminu J Town da Horo dan mama Horo din ya kalubalanci Aminu a karan farko da ya fito ya nuna wa duniya sana'ar da yake yi Horo dan mama din ya alakanta Aminu J Town da ci da ceto Aminu J Town shi ma bai yi wata ba yayi masa raddi a cewar sa bai niyyar kula shi ba domin yayi masa kankanta yaya kan ne kawai domin ya fuskanci ubangidan horon ne saka shi ya bayyana hujjar sa da fadin cewa jarumin yayi duetin din bidiyon da yaran nasa yayi bawo shi dai ya ce daga bakin mai ita ya ku dadi ga bidiyon nasu kamar haka in kwallo da sojan Najeriya idan kai wannan maganar kama kai hasada ne kowa da inda Allah ya ajje shi zai ci abinci in ka kula kai ma ai kai kullun da Allah bai yi abincin ka a jiki ba ka hakura ba inda kaje ka tafi waka Allah bai yi abincin ka ba inda kaje kuma ka dawo kana zagin mawaka amma duk wannan huba na abu ne rayuwa ce kanka kawa amma idan kai magana ɗan kwallo abin da suke samu wannan ka hasada kenan yanzu kai misali abubuwan da kake yi naka kawo talla a taimaki wani ayuwa wani kaza ayuwa wani kaza idan an hada ma kudin ai ba duka na rantse da hukuncin Allah da ya halicce ni idan duka kake kai kudin nan kada Allah ya tashi daga nan lafiya kai ma kana yi ne domin ka ci abinci ta wannan bangaren kana fakewa da wannan kana cin abinci an taba sa ma ido wannan suke tare da kai dai ka dan musu fi kana dan bin saboda misali su ma ɗan yunwa ne wanda zuciyarsu a mace ba za su iya fitowa su yi ma magana ba tun da kake yau a social media dan Allah ka yi hakuri fa ba ni ba zan san wani mutunci bane ka taba yi yau ka dauko aka yi post bashin da kace ga sana'ata ina sai da kaza ko ina yin kaza to ta ina kake samun kuɗi ta ina kake hawa mota to ta nan ka fake kana yi yanzu bara an gaya ma ta magana kwanaki nan kaje ka dauki bidiyon malam lawan kaje aka hada masa kuɗaɗe kaje aka an kai asibiti kaza kaza aka dan tsaye da hiya karkar wannan wai nan gaba bidiyon da za ku kawo na mallam sai da ku kawo shi ya falle da gudu nan ku kai ka falle da gudu ka kwaye kuɗin nan mallam lawan yau kwana shi da ke nan na gan shi a gidan gala an kashi gidan boy one a haka an rike shi ana neman taimako mallam lawan sai da nan shiru kawai na bar abin a zuciya na ka taba yi waya ka ce ayo gashi saboda misali kaga irin yar karuwar da ka samu ba mai yawa ba ta da yawa kenan wanda zaka ci gaba da tallata ya zai a taimake shi sai ka share wannan sai ka dauko wani to ba haka ake harkar rayuwa ba idan kana irin wannan kana yin hasada kenan ga lamarin da Allah ya wa wani kai ba wanda ya taba sa ma ido akan lamarin da kake ba wanda ya taba sa ma ido akan lamarin da kake wai aka mata kai ma ka daina sawa wani ido akan lamarin da yake dan girman Allah yanzu a ɗan kwallo na rantse da hukuncin Allah da ya halicce ni taimakon da Ahmed Musa yake da a ce haka jami'an kananan manya da na gwamnati suke yi wa al'umma billahi allazi la ilaha illa huwa da an samu sauki duk kowace wahala za ki gara sauki ya zo darajar annabi Muhammad saboda ba wani abu da yake da Muhammad ba ikon Allah ba saboda Ahmed Musa saboda tsabar kai taimako da ake ma jama'a lakani suke masa ce masa gwamna saboda wai ba fa wani gani a social media ba ni a gaba na ni jiyau ne ba wai ga dau ba jiyau ne kuma ganau ne a gaba na sun tiri mutane suke ga kowa yazo kuma da bukatar sa taimako za a masa wannan ba shi da lafiya wannan idan sai na rantse da gir a gaba na muna zo na gane ga Ahmed Musa
wai fa nan fa na sani fa banda al'umma wanda a waya a ce a tura wani kaza tunte ba ko iya yake yi dan Allah ya taba fitowa ya ce kaza nayi wa kaza Allah ne zai biya shi kuma wannan darajar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a yan kwallo billahi allazi la ilaha illa wannan bawan Allah albarkar annabi Muhammad Amin Musa sai ya gama lafiya Aminu je tawon kai harkar gaban ka ba da'i rayuwa kana sa wani sai da kai ba a sama ba idan mutanen za su waye su sama ido su sama ido mutane za su waye su sama ido wallahi ba haka za a yi ba saboda wallahi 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 yawancin abubuwan da kake keja ce ƙarya ce kanka kake nemawa abinci billahi allazi la ilaha illa huwa kanka kake nemawa ko ko yau dan Allah kai hakuri yau misali da ko yau na taba ganin ka yau ka dauko yau kace wai ga a wannan ni ne suna na Aminu Jeta ga hulunan da nake sayarwa in mutun yana bukata baka da wata sana'a da zaka ce ga kai ita kake sayarwa kake samun kudi da wannan abin ne yau na kawo muku ya kawo muku wani musulmi ko na kawo muku wani kristan zai musulunta a taimaka masa a na kawo muku duk haba da Allah kai kai hakuri da Allah su dai wanda ba sani ba ko suna ma kallon haka basan komai amma mu mun san komai dai mutum ya shiru a rayuwa ka daina irin wannan hasada ce kowa da inda Allah ya ji zai aje ya ci abinci kuma nayi wannan magana saboda kana girmewa kake yi bai dace ba irin wannan da irin abubuwa na cin mutunci da kai kicin mutunci ba mutum ya tabbaye business din sa ya harkokin gaban sa yanzu misali in kace horo dan mama da a ce horo dan mama dan film din nan a ai mu horo dan mama dan talla ne talla nake yi ba abin da bana sai da mun rufa kaina asiri zan yi alfahari an ce me wannan eh sana'ata ina film ina talla kaga kenan eh galle zan iya har ina fasa din sana'ata in ce ina sai da kala hatta wannan hula an kace nemo mace wallahi ni zan nemo mai ita komai da ka sani na jikina in dai menene tun daga kan ba abin da ni sai yasa ake ce mun komai da ruwan komai ina sayarwa domin in ne rufa kaina asiri ba tare da nan ai ba sai ka ce mutunci wani ko ka fake da yau magana ta sako ne zuwa ga wannan karfan na Kaduna direct da kai nake wannan karfan da ya saki album kwanan nan babu uban ban taba zuwa wucewa a titi na ana jin album din ba wannan karfa shugaban aure saki wanda ya aure mata dai ina ga sun kai 10 ne ko nawa uhu wannan karfan da yasa challenge mutane suka ki ka saka yaran ka mai gurguru shugaban karfaye na Najeriya shugaban mazinata ya kafa hoto na yana ta zagi na bayan da ka sa shi ya gama zagi na sai kai duwitin a face ɗinka bayan da kai duwitin a face ɗinka da ka baya kuma sai ka zo ka cire saboda dama kai ka gaji a mai kalashi ka san me matsalar ka kai baka iya fadan sunkuru ba baka iya yakin kasa ba shi yasa jaruman ku sauran yan gantaliti college manya-manyan nan suke ta samun daukaka suka fi ka saboda kai dabba ne kai da nake da kai ka san da kai nake kai duwitin wannan karfan yaran ka kwanan nan aka ce mun baban shi ya mutu ya tafi to uban nasa ma Allah ya kara mai nauyin kasa jama'a dan girman Allah duk wanda yake following ina ya kai ya gaya mun inji da masoyana ina ba ku hakuri a karo na farko yau wayannan mutanen in ban fito na ci gutsun uwarsa na nuna musu dabba ne ni ma irin su ba ba za su bannin huta ba kowa ya sani a TikTok rabin da ka ji na fito TikTok na zagi wani ko na yi wata magana banza an dade sakamakon yanzu an kai wani mataki da rayuwa canjawa take mun fara girma dole mu yi wani abin da za mu siya kanmu mutunci koda ma mun mutun annako ba zai zama aibi a rayuwar mu ba a yanzu TikTok kannan mu ma da kannan kannan mu suna TikTok ya kamata mu dinga yada alkhairin da za su dinga koyi da mu koda mun bar TikTok ya zama sun zo suna abin kirki ba wai mu bata society mu ba amma wayannan karfayen mutanen ku kyale ni a yau sai na ci gutsun uwar su ina roƙon Allah kowa ya hakuri kun kai ku gaya mun inji kun kai ku kira ni ku ce in bari amma a yau ina bada hakuri ba dan hali na ba dan soyayya da muke wofe yin halitta annabi rahama Muhammadur Rasulullahi duk wanda maganan nan da nayi ta mai zafi cikin ku masu sona dan Allah ina bada hakuri makiyana kuma duk gutsun uwar ku ba wanda zan na daina daga a makiyina kafa wannan karfan shugaban aure saki dan tsinannu wanda ya difom na san ka farin sani shi wancan mai gurgurin ni ba san sa bane ba kokkula shi ban taba yi ba tweeting da naga kai na tabbatar kai kasa sai yasa nake maka magana saboda shi bai kai in kula sa ba kai din ma ba sa'ana bane dan gutsun uwar babanka da babarka kai ma ba sa'ana bane kai ba sa'ana bane ina magana ne ina so ka gane cewa ba tsoron ka nake ji ba kuma har yanzu rashin kunya ta tana nan ba wai ta tafi bane a'a mun gane ba abu bane mai kyau ba a alfahari da iskanci da zafin kai yanzu rayuwa ta canja shi yasa muka ajiye namu a gefe amma ba wai da muka cire rigar rashin kunya sai da ita muka yi ba ajiye ta muka yi kullun zamu yi dauko ta mu yafa na rantse da Allah in baka fita harka na kana sa yaran ka na zagi na ba he na zagi durin uwarka da kake takamar cewa ka kusanta fiye da kowa na rantse da sunan Allah idan baka fita harka na ba in ba he na ci gutsun uwarka ba Allah ya tsina tsinanne jaki dabba matsiyaci duk yaran ka ga sunan sun koma gidan su lilin baba
yaje yana ta siya musu mota kai da ki dan matsiyata ne akwai mutumin da ka taba siya wa mashin ka taimake shi to a social media ma akwai uban da ka taba taimaka yau mun yi alfahari da abin da muke abu mai kyau muke uban wa ka taba taimaka nan aka ce ka biya mu wasu yara kudin makaranta ƙarya ne baka biya ba dan uwarka wa'anda kuka hada baki da su su suke gaya mana gaskiyar lamari ƙarya ne ba uban da ka biya kudin makaranta ya tafi wani makaranta jaki na rantsa sai na maka bidiyo kwaya 100 kwanan nan har azumi ta kama dan uwarka TikTok ina akan ka take saboda naga ka dauka kamar shakkan ka nake lokacin da rigima ta hada ni lokacin da aka fito da wani waka ta ka dauki wani bidiyo na da Zainab Sambisa mun yi bidiyo na rike ta kai postin amma magana kake cewa kaga uban da zai saka cire to ni in ga uban da zai hana na zagin kutsun uwarka shege dabba dan matsiya ta tsinan ne kawai ai babu sulhu tsakanina da kai kuma ni da kai ka rubuta bana san ka bana kaunar ka ban san ka kuma bana kaunar ka shege matsiya.